da namu. Gwamnati ta ɗauke ku, aikin yi ta baku domin gyara ƙasar ku. To nawa ne aka baku domin rusa ƙasar ku? Allah na kallon ku. Kai karatun nan ka gana Amerika ko China, amma ka ƙi ka zauna tunani naka ka auna. Waɗansu da kyar suka soma karatun na ga alama, hakan bai sa ka nadama, lallai ka fi nama. Malaman makaranta masu yajin aiki, ɗalibai sun koka, jami'a ta bushe. Malaman makaranta masu yajin aiki, ɗalibai sun koka, jami'a ta bushe, ta bushe, jami'a ta bushe. Albashin ka baka 300 taka, wanin ka biyar zai ɗauka, ba ta yin an barka, an ce je ka abinka. Yo sharban da maganka, makaranta na kewarka, makaranta na kewarka. Kai haba dai asu, naga kun fara asusu, ta ya za ku ci ubansu? Su fa sun zara zaransu, yau ga ikon Allah, liman ya aje sallah, a dawo kila wakala, zancen banza. Malaman makaranta masu yajin aiki, ɗalibai sun koka, jami'a ta bushe. Malaman makaranta masu yajin aiki, ɗalibai sun koka, jami'a ta bushe, ta bushe, jami'a ta bushe. Bashi barnar aiki, yau sharban ku da aiki, kun ce yajin aiki, kenan ba ku da aiki. Ga ƙarshen labari suna so ne a yi kari, albashinsu da fari, haƙoƙinsu a basu. Gwamnati na roƙe ki, don girman mamanki, don girman babanki, ki duban 'ya'yanki, a kyale yajin aiki, a dawo bakin aiki, bar ni da yajin aiki, wataran sai na ci uban shi. A nan ne zan dasa aya, ko da akwai jayayya, kar ku biyo na hanya, daga nan gun zan na laya. Na san za ku biyo ni ta waya ko inda ka sani, ka ce mini wannan waka ta yi daɗi dole a taka. Malaman makaranta masu yajin aiki, ɗalibai sun koka, jami'a ta bushe. Malaman makaranta masu yajin aiki, ɗalibai sun koka, jami'a ta bushe, ta bushe, jami'a ta bushe.